ta baya aka yi ne oga mun zo da ita shigo da ita ci ha baby ya ne aha wata nan ni da kai ba wanda zai hana ƙaunar ka a zuci na rike gashi ka ɗauko ni ka aje karka bar ni na shiga matsala ni da ke ba za mu rabu ba da tsiya koko da lalama ɗaukacin faɗin ta duniya babu wanda ya isa ya hana suna karkabar ni na fada kuna buri na murayi da juna ke kauce duk zancen iska ne don daga ji wannan sakon dagus ne yaudara ce area neman saiti ne to ba ni ba za a yi haka da ni ba ni da kai ba wanda zai hana da tsiya koko da lalama gashi ka ɗauko ni ka aje babu wanda ya isa ya hana inda za ka yarda da ni zan ce maka ban sanya aka yaka ba babu wanda ya sanar da ni kullum ban san suwa suka yi shi ba matsalar ta hada har da ni domin nima ba a shawarce ni ba yanzu kai mini lamuni in na koma ba zan bari ai mana haka ba banda mutunci Allah banda mutunci Kayya ne ina wannan yarinyar ku yi ta mana ya ku nemo ta ga ta can ku yi ta